cewa the first lady As-Sayyida Khadija, the greatest woman in Islam, Khadija al-Kubra, manzan Allah bai manta da Khadija ba. Manzan Allah yana ambatan Khadija duk inda aka zauna. Sai manzan Allah yayi karatu, sai ya kawo sabon hadisi, sai ya fadi falalar Khadija, sai abin sai ya kule ma Aisha. Kai kenan kullun ana magana sai kace Khadija, Khadija, ha wannan ba tsohuwar mata bace, labarin ta ya wuce. Eh kai baka samu wadda ta fita bane, Allah ya baka wadda ta fita kaman ta da ita. Sai manzan Allah ya dauke wuta gaba daya. Ma'ana ni ake taba Khadija a gaba na, kai za a ga fushi. Sai ya shuru yace kin gama fade, tace na zo. Sai shikenan yace to ki tsaya ki ji, Khadija ta yi imani da ni san da duk aka kafirce mini, Khadija ta bani san da aka hana ni, Khadija ta goyi baya na san da